السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عساكي. ashe dalilin mutuwarsa murfin taura ne ya fado daga sama ya kashe shi da muka zo gida muna zuwa gida kawai muka sarar da wani dan akwansa yana tattalawa karatu malam sarkin fada to wani zakaran sa tsabar a gidan malamai yake zakaran zikiri yake ta yi sai tun da kaba nake ta jin wannan labari ashe shi ma ga dai a wajen mahaifinsa alarama ambassador to shi alarama ambassador cewa aka shi lokacin da tsabar yana karatu alƙalami ne ya faru ya kashe da kabarin sama a kusan da na dan har yanzu kan kika je kabarin tsabar karatu allo ne yake fitowa a gurin Allah ya ji kansa Allah